Kai. Dangwale. Wato gundura baka san wani abu ba. Yau fa azumin nan ka duba an kai 12. Amma gaba ɗaya wai yarinyar take mata takura mu. Wata yarinya kenan? Wannan hanya mana na wannan budura na nan mana. Wai dole na wani abu shi Ramadan basket. Ramadan basket. Ce wai da ake da bala'i ba za ka san bala'i Ramadan basket ba sai ka samu budurwa. Abba ta addabe ka. Wai Ramadan basket. In ce wani ni ban san Ramadan basket ba. Me Ramadan basket? Wai Ramadan in ce to wani kalan abu ne? A to da na fata ni ko in je gona ya samu danyen kuma ta dan alayyahu tumatir da wannan zuba ko kawo. Wai ba shi bane. A shi wani zaka je ka siyo wasu madawari waye da wance to ni ban yawa zan yi wannan. Amma wallahi kai dan kauye. Ki sama daga nan na ce mata to ni fa zan ma yi tafiya zan bar gari. Ba zan kwa ba sai bayan sallah. Ai ba kwana ce ba. To hauka ma ke to Ramadan basket. Haka kawai ina nan ji da kaina azumin nan wai a zo a ce wannan Ramadan basket. To ai bai kashe bane ma kai 10,000. Allah 10,000. 10,000. Aka ba ka kashe bane. 10,000. Sab na ka. Au ni Allah da ai bashi 1,000 2,000 ba. Sab. Ba. 1,000. Da alƙur'an ba da ni ba. Sai yamma na bari da kai ai wasa. Bayan sallah sai in koma. Yaudara ba ke. Kai ba wani yaudara Dan gaskiya ne. 10,000 za ka shedan kai. Wallahi gaskiya ne. Ako wallahi ke dan asara ne. Indai haka ne wallahi. Ne dan asara? A to. Ai wallahi kai dan asara. Ya za mu zan gaya maka ka ba. Ya za a yi Dan ta ce game da Ramadan basket sai ka ce wani kaza. ni duk wani Kana wani juye ka wani tsohon abin nan. lafiya lau. Lafiya. Lukman kai ne? Yayan naka take ni mana. Kace yanzu. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji ko magana Ramadan basket din nan. Ni na sani wallahi. Ya za ka yi ka je kai kawai. Ka gane wato abin da nake so da kai dan Allah dan annabi idan ka je ka ce mata ni baka ganni ba na tafi ka je ka tambaya abokaina sun ce na tafi ba sallah ba nan ma zan yi sallah ka gane bara dan ba ka dan wani abu da ka samu ko ka gane ka samu ka sai ko dabino ko dan murkos din nan baya a sha ruwa yawa sallah ko dan wannan ka samu Kai mayan kuɗi ne wallahi. amma dai wannan cinanci ne wallahi sai na ga mata mene sai na ga mata ba ma a san nata kai ne ba ga mata ba wallahi ba ma a san nata wallahi ba ma a san nata wallahi ha ba kawai Allah ya ga mutan hankali Saboda Ramadan basket. Kar mu da budurwanka. amma da yau ma ta san yadda ita da wasu kan Ramadan basket din nan Wallahi ka Allah ai ba inda za a ce wani kawai na kuɗi ba ya Ramadan basket ko kana so ko ba ka so gaskiya ka ga ka ba ni sana wallahi da ba sai ka ba kai ba Allah ka mutum